mu yi tambaya kaɗan taimake mu in ka sani. Neman liyaliya ne muke an ce mu zo ta nan yawo ne. To menene ya faru bayan Allah na gan ku sai hamuti kuke. Shi wannan saboda rana kaga gumi ya kume shi ya jike. Ina son ganin shi ko babu kai dan har da kokara na rike. Sati 7 muna son ganin shi ya dau adasha ya bar zubi. Lalle ko kokara ga ta nan da kwarinta har da sheki take. Yanzu nan ya bar ta nan yayi nan ya dawo ya sai gyaɗa yayi haka. Amma dai ku kara yin bincike ni kan zana bar ku sauri nake. Malam anya ko ba kai bane dan naga har kamanni kuke. Haka kowa yake faɗa a garin nan wai ni da shi kamanni muke. Gozamar da ta yanke mun cibi ita ta je ta yanke mu. So da reza guda aka yi mana aikin ne na gashi ya kawo haka. Malam dan